Gwamnatin jihar Borno ta lashe takobin ci gaba da inganta tsarin aikin gwamnati tare da biyan dukkan haƙƙoƙin ma'aikata. Shugaban ma'aikata na jihar Dr. Muhammad Aminu Guluze ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai da ya gudanar kan shirye-shiryen bikin cikamakon ranar ma'aikata na shekara ta 2025. Wannan sati guda ɗin an yi shi ne don a karrama civil servants domin taimakawa da kokarin da suke yi su gudanar da ayyuka na gwamnati. Dr. Muhammad Aminu Guluze ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Farfesa Babagana Umara Zulum ta cimma muradu da dama a ɓangaren aikin gwamnati, musamman ma ɗaukar sabbin ma'aikatan kiwon lafiya da kuma malaman makaranta da ta yi. So, gwamnati ya sa aka yi employment musamman na masu koyarwa a makarantu kusan 3,000 na basic education da primary da kuma wani masu koyarwa a secondary school su ma ya wuce 2,000 aka doka shekaran da ya wuce 2024. Ba tsaya nan ba, akwai na masu kiwon lafiya an ɗabi doktoci, likitoci da 'yan nas da midwives da sauran ma'aikatan asibiti an ɗauka an ɗiba. Shugaban ma'aikata na jihar ta Borno kazalika ya yi ƙarin haske dangane da dubun dubatar ma'aikatan jihar da ke yin ritaya da kuma dubban matasa da suka kammala karatu ba tare da samun aikin yi ba. A yanzu a haka nan ma ɗaya daga cikin abubuwan da muke kokari shine mu tabbatar da gap da yake da akwai a cikin civil service wanda suke cikin secretariat suna aiki a offices. In mun samu wannan za mu tattari government zai employing nasu, amma kasan zamani ya canja, dole ne wanda za a yi employing mutane ne wanda za su kawo mana ci gaba a cikin civil service. Gwamnatin jihar ko a kwanakin baya ta shirya zana jarrabawar neman ƙarin mukami ga ma'aikata kamar yadda aka saba duk shekara. Sabiu Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.